Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo da saurare. Dan uwanku ne Muhammad Zaharuddin da kuma Malam Musa Ibrahim. Kamar yadda aka sani, mu koma tushe. Malam muna magana kan AMRU BN LUHAY Al-Khuzaiy na kan cewa su Larabawa suna ganin cewa suna buƙatar tsani saboda ba su da tsarki na su koma zuwa ga Allah, sai ya kawo musu hubal ya kuma sa a cikin Ka'aba a matsayin shi na influencer. Gaskiya ne. Na'am. To kaga wannan mutumin abin da yi bai kyauta wa kanshi ba. Ya cuci al'ummar Larabawa a wannan lokaci. Ka san kuma ka yi magana shedan dama bid'a yakan yi amfani da shi Wajen ya halaka mutane. Kaga asali bai kamata ka sassaka mutumin wani wanda ya rasu ba. Bai kamata ka yi ba. Ba daidai ba ne saboda a kwana a tashi za a iya kai ga shirka. glorification. Ɗin zai zo. Don mutanen Annabi Nuhu da haka suka fara. Kai, Malam Zaharuddin, wannan mutum ba ƙaramin taƙadari ba ne, ba ƙaramin hatsabibi ba ne, shaiɗani. Dan hadisi ya tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari ya magana a kan shi, cewa wannan mutumin yana da ra'i, wata yana da wani shaiɗanin aljani wanda yake zuwa ya yi mashi magana ya ba shi labari akan al'amura. Kamar yadda boka yake da shaidanin da ke ba su labari a kan yanayin abubuwa, to wannan mutum yana da wannan shaidanin aljanin. Shaidanin aljanin sai da ya gaya wa AMRU BN LUHAY Al-Khuzaiy inda aka binne gumakan zamanin Annabi Nuhu alaihi salam. La tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Wa'annan manya-manyan gumakan na zamanin Annabi Nuhu. Shaidan ya gaya mi, wannan shaidanin aljanna ya gaya mi, ai suna wuri kaza a binne su. AMRU BN LUHAY Al-Khuzaiy ya je tono wa'annan gumaka, ya zo ya ba Larabawa. Larabawan yankin Makka da Madina da duk yankin Hijaz gabaki ɗaya ya lalata su da bautan gumaka. Wato Malam zan saje ka taika masu kallo da saurare ai haƙuri. Ina katse Malam ɗan kwana biyun nan ai haƙuri. Wato wannan maganar da kayin na cewa yana da wani shaidani wanda yake mishi wahayin shaidana. Shi ya ɗan karkata hankali na zuwa ga abin da bokaye suke, wanda mutane da yawa ya kamata mu gane. Gaskiya ne. Wato bokaye kamar yadda Malam ya faɗa suna amfani da waɗansu aljanu hatsabibai waɗanda suke da taurin kai na ƙin ƙari. To kuma in ba kuskure ne ba Malam, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana kowa yana da kare Gaskiya ne. cikin aljanu. Na'am. To za ka ga mutum ya je wajen boka, Allah ya sauke. Allah ke. In ya je sai bokan ya faɗa mishi wani abu da shi ya yi a ɓoye wanda babu wanda ya sani. Sai mutum ya fara tunanin cewa ai bokan ya san gaibu ya yi wani abu. Maganar gaskiya, waɗannan hatsabiban aljanun su suke zuwa su samu ƙarin ɗin wanda ya je wajen bokan su matse shi har sai ya faɗi wasu abubuwa. Don haka kar ka taɓa tunanin boka ya san wani abu da za ka yi, babu wanda ya sani. Ƙarin ɗinka ne da aka takura mishi ya iya tona asirin. Don haka kar ka ga boka wai wani shaidanu kawai suke amfani da. Allah ya kiyaye Malam. Amin Malam. Allah ya saka da alkhairi Malam Zaharuddin. Na'am. Bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara Bima unzila. sai Allah ya ce wanda ya je wajen boka ko mai duba sai ya yadda da abin da bokan ko mai duba ya gaya mashi, to hakika ya kafirce wa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba shi ba Allah kar ka samu cikin wani. Amin. Sannan kuma Malam Zaharuddin a wani abin tashin hankali, ko baka yadda da abin da ya ce ba, bai mujarradin zuwan kawai sai ka yi sallan kwana 40 ba an sa ba. Kuma in baka yi ba ka sha azaban ƙin. A ranar alƙiyama sai an zo da ayyukan ka sai ga babu sallan kwana 40 a cikin la hawla wala quwwata illa billah. Malam mun dai zo kan gaba wanda shi AMRU BN LUHAY Al-Khuzaiy yana da wani shaidani hatsabibi wanda ya sa shi ya je tono gumakan. Kuma ga kamar lokaci ya ja. Masu kallo da saurari a yi haƙuri. Don Allah a yi haƙuri. Ina roƙo afuwa don kasancewar katse Malam da na yi. Idan Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba, za mu ɗaura daga inda shi AMRU BN LUHAY Al-Khuzaiy ya je tono waɗannan gumaka guda 5 da mutanen Annabi Nuhu suke bautawa ya kawo Larabawa. Da wannan muke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.